It's the cooking queen. Assalamu alaikum guys. A cikin bowl ki sa dankalin ki sai ki zo ki kawo chicken ɗin ki. Na amfani da drumstick, sai ki amfani da kowanne. Sai na yanka shi don seasoning ya shiga. Sai na zo na kawo albasa, na kawo carrots, na kawo green bell pepper, na kawo pepper mix ina, sannan na kawo green marinade ina, sannan na zo na kawo seasoning and spices na saka, sannan na zo na kawo oil na saka. Sai na zo na mixing ɗin shi har komai ya haɗe jikin shi. So after then sai na zo na kawo foil paper, sai na rufe, sai na je na saka shi a oven for at least 1 hour. So after kaman 1 hour sai na je na ciro shi, sai na buɗe shi, sai na ɗan motsa shi kaɗan, kafin nan sai na je na maida shi a oven a buɗe. Na bar shi yayi for at least 30 minutes. So kin ga abin da kika yi makanki, 1 pot chicken and potato dish dai matuƙar daɗi, and it is super delicious. A cikin sauƙi zaki, kuma it is amazing. Make sure you give it a try. Thank you for watching. Bye.